Masu kallon mu barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin kuma shirin da namu na gwadabe wanda yake zuwa muku daga nan tashar takuta BBH TV Aman Yanci. Ku kasance da ni Nafisa Mustapha Idris inda yau maganar tamu ko mu ce mun shiga cikin magana ta Hausawa. Yau za mu yi tambaya ga mutane wai menene ake nufi da kuyangi, sai ku biyo mu dan ganin yadda al'umma za su ba mu amsar wannan tambaya tamu. Ku biyo mu. Wai idan Bahaushe ce ruɗa kuyangi me yake nufi? Akuyangi. Ruɗa kuyangi. Akuyangi. Mu a Hausan mu ta Jigawa abinda aka ce akuyangi abinda yake nufi tabo. Haka shine ruɗa kuyangi. Akuyangi ba. Menene ake nufi da ruɗa kuyangi? Kuyangi. Ruɗa kuyangi. Akuyangi. Akuyangi. Akwai ba kuyangi ba ruɗa kuyangi. Akuyangi. To ni kuyanga abu da na san kuyanga ana wasanin na nawa fahimtas kamar a bayi ake samun su kuyangi. Baban aka ce ruɗa kuyangi me ake nufi? Gaskiya ban san buɗe kuyangi ba. Ba san me ruɗa kuyangi ba? Me buɗe kuyangi ba gaskiya magana. To shi. Wai idan Hausa suka ce ruɗa kuyangi me ake nufi? Ruɗa kuyangi. A'a ban sani ba gaskiya. Aka san me ruɗa kuyangi? Wai idan aka ce ruɗa kuyangi me ake nufi a Hausa? Kuyangi? A ruɗa kuyangi. Kuyangi gaskiya sai da ni kare na iya. Baka iya Hausa ba? Baka san me ruɗa kuyangi ba? A'a. Kuyangi? Ruɗa kuyangi. Ruɗa kuyangi? Kwana au. Kwana au. Shine da ake nufi kuyangi. Shine kuyangi? To wai baba idan Bahaushe ce ruɗa kuyangi me yake nufi? Gaskiya ban sani ba. Sani ba? To shi kenan. Wai baba idan aka ce ruɗa kuyangi me Bahaushe ke nufi? Bahaushe ko ta fata ni mutum din bai da neji. Wannan bulatanci ne kamar sai ka fassara mana. Yawa. Awaki farare. Shine ruɗa kuyangi. Shine buɗe gengi. To masu kallon mu kun ji yadda ta kaya inda muka yi zagaye muka tambayi mabambanta al'umma inda suka gaya mana mabambanta ra'ayi. Wai tambayar da muke yi a wannan makon shine wai menene ruɗa kuyangi? Abin da dai ake nufi da ruɗa kuyangi shine lokacin da rana ta zo gab da faduwa, to a wannan lokacin zamanin da sai ake cewa wannan ake kiran shi da ruɗa kuyangi. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a BBH TV Aman Yanci don jin irin waɗannan abubuwa. Manufar dai kawo muku wannan shiri na gwadabe shine domin mu zaburar da al'ummar da suke Hausawa don su ilmantu su kuma faɗakantu kuma su dinga amfani su dinga fahari da yaren su, ba wai ka ɗauko yaren da ba naka ba ka dinga amfani da shi. Sunana dai Nafisa Mustapha Idris, ku biyo mu a wani makon. Assalam.